Yusuf G. Adam tare da danin waka. Mun je mun dawo sasancin nan bai kammala ba, ki zaɓi guda ɗaya kwallo wanda kike so a ruhinki yan mata. Mun je mun dawo sasancin nan bai kammala ba, ki zaɓi guda ɗaya kwallo wanda kike so a ruhinki yan mata. Assalamu alaikum gwana jaruma yan mata ina son ki. Tun a watan baya na gane ni ne zabinki. Kin kiki furta ne don kunya ta rufe fuskar ki. Sannan ga ɗan naci ɗan Audu yana bisa bambarki. Yan mata na laura shi ne ke bata mai ranki. Kuma wai matansa uku ta hudun ya kaburin yayi da ke. Ya ci zamanin sana wajen naki yake son batawa yan mata. Labarin shi zancen shi na ƙarya ne, ba ni fure shi ki shanya shi. Zo rike min zobe na ban hannunki na sanya shi, ni da ke na fi dacewa komai kika so kuma zo gashi. Ribar nema samu na yi zubi na ɗauda shi, me sanya raba ni da ke kowa ne zan sare shi. Mutum uku mata na ƙarya ne ko ɗaya ni ban ba. Ke ce burina, to ki kalli idanuna za ki gaskata duka jawabina. Ko a yanzu ki ban dama za na turo duka waliyaina, domin maganar aurenmu da ke ya zamo ansarana. Dan Audu ka kyale mu ci dan zamaninmu. Dan na ce wai mene kake nema a tare da mai sona, ko sai ta furta ma cewa ni din ne zabinta yan